ku danna subscribing sannan ku danna ta kawo korafi a kanka ta ce mun nan ka samu duniya yasa ka guje ta. Samu da rashi na Allah ne. Da rashi na Allah ne. Kowa ya saka da ke dan ma baka mata ka magana amma dai bata mana shugo ba ta kasa kan wani baki wallahi sai baki mataki akan ta babba. Akan ta ba abin da ba zan ba, ba abin da ba zan ba. Ka nuna ka kusan wannan yanzu dai abin magana wannan mata ka ce ma ka ta Lokacin da ina rarrashin kiki ka share ne ka ce kin gaji da gaskiya ki abin da kike gaskiya baki yauta ba gaskiya yan ma baka yi hakuri yanzu dai ka zo mu je kai kamar da mata ka ba za da mota. ba kenan ni yanzu ba kai ba kai da magana ta ko amma ke uwa inda ya fi yadda da magana ki faɗa min ko shi zai yi hakura ran Allah ya dawo da ita ni dai na faɗa min yayi gina ki Ya kai abin da ta matun da ta gyara duka halinta. Allah yana son mai afuwa idan kana so ka mai da mata. ya kuma tana rashi shi ba zai kama ture ta ne. Kin ji irin ɗabi'arta mai hali ba za ya kasa ba, ba za ta canja ba. Sai gaskiya ba ta taɓa cin da ne kuma tana ba shi hakuri ba ki zama ture ta Allah ne ya